na shaida sai ke ki mana izini ummiki mai hana ni da sake a kira ni da suna shinkafa in ke cewa ke zana jure ko me za a yi min sabida ke zuciyata na sallama rike yankin mallake ke da kewa magiya cikon marabina. Ranki idan niza ya ɓace aiki na ne in yi rarrashi domin ki za ki sa rayuwata ta ƙara yin armashi ya mai yawan yin murmushi wacce ba ta yin fushi mai kyau na siffa mai kin sura mai kyau na gashi in na rafe da nuna bacci na ke ce mafarki na. Nake ya zama haƙina da kuma so na saka a talabina kin mun nisa zaki mun barna raina zai tafara basa sannan zai kona idan akwai ke kalaman ke fasa kayina sirrina a soyayya kuma ke ba zan kaiwa